tun farkon zuwanka duniya ka shiga motar yi mata bankwana. Ka misalta kanka shekara 100 za ka rayu a cikinta, sai ka duba yau nawa suka rage maka. Rayuwa fa ba tabbas, duniya kuma yaudariya ce. Idan ka biye mata sai ta yaudare ka, idan ka kyale ta sai ta biyo ka a baya. Ka rayu a cikinta tamkar bako, ka juya mata baya a matsayinka na matafi. Ka aikata kyawawan ayyuka don inganta gobenka. Shuka alkhairi ko da yaushe, domin alkhairi ba abin mantawa bane. Kada ka yi da na sani yayin da kake farantawa wani rai, ko da kuwa bai cancanta ba. Alkhairinka zaka girbe shi cikin yau da gobe. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Ka kasance cikin shiri ko da yaushe. Ka tuna rigan da kake sanye da ita wata rana ba kai zaka kwabe ta ba. Tafiya ce babu makawa da muke fatan gobenta za ta fi yawan ta kyau. Kada ka manta da faɗansa madaukakin sarki: ya ayyuhan nas inna wa'adallahi haqq fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur.